الحمد لله الواحد القهار قيوم السماوات والارض مدبر الخلائق اجمعين باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم بشرائع الدين بالدلائل القاضيه واضحه البراهين اشهد ان لا اله الا الله واحد القهار الكريم الغفار واشهد ان سيدنا محمد عبده ورسوله المبعوث بالحق بشيرا ونذيرا اما بعد ايها الناس لا تكذبوا اصحاب رسول الله واصحاب رسول الله ولا تذكروهم الا به سنجر بحسن الذكر وجاء في الحديث وجاء في حديث سعيد ابي سعيد قال حدثنا مسدد حدثنا ابو معاويه انا اعمش انا ابي سالك انا ابي سعيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسبوا اصحابي والذي نفسي بيده لو انفق احدكم مثل بؤر ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصيبا رواه ابو داود اللهم اجعل ايدينا جامعه في بؤر الربا اللهم اجعل ايدينا جامعه في بؤر الربا اللهم اهدنا في اوطاننا واصلح ائمتنا وولاه امورنا اللهم ول تربيه اولادنا اللهم ول تربيه اولادنا اللهم كن بايديهم الى ما تحب وترضى اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا وولاه امورنا براد من ذكر احوالهم من يد الغفار يا ذي الرب والاكرام ya ta tabbata a gurbin miji wanda yake yi ne maka da ya ce mai rinjaye akan komai kuma mai karfi wanda shi ne ya karfa kusan mai da kasa shi ne mai juya dukkan wata halitta idan muna cikin damuna wata rana sai mu samu kanmu a rani daga rani sai mu samu kanmu a bazara wannan shi ne ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa al-mudabbir al-khalaiq wata rana ka ganka kun kana karami har yau zama kaima har yau zama makarim kasuwa ya zama mudabbir karai ba isa rusu da rusu kan ba isa rusu shi ne wanda ya aiko da manzanni tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya aiko su ne ba don komai ba da sharuɗin addinin musulunci bayan haka da dalilai wanda suke yankakkun dalilai dalilan da suke a fili na cewa lallai tabbangin tabaraka wa ta'ala shine ya aiko su da wannan aike da Allah ya aiko su zuwa al'ummarsu muna gode muna tabbatar da cewa ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah wanda yake shi kadai ne mai rinjaye kuma mai karanci mai yawan gafara ina roƙon muna shaidawa annabi Muhammad sira da amincin Allah su tabbata a gare shi bawansa ne manzansa ne wanda Allah ya aiko shi da gaskiya kuma Allah ya aiko shi zama mai gargadi ga mutanen ƙurai kuma Allah ya aiko shi zama mai wato mai bishara ga mutanen ƙurai kuma zama mai gargadi ga mutanen da sadaqa aka san haka bayan haka yan musulmi wannan kutuba ta mu tana magana ne akan cewa lura da irin yanayin da muka shiga na wannan yanayin ka ji cewa mutum a yanzu nan ba kowan kowa ba bai tada kara ya karewa ba biyar babu abun ma da isa ne wanda darajarsa ba ta kai tabi'ina na goma ba amma sai ka fiya sakin baki yana fadar mukakken maganganu dangane da akan abin da ya shafi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashi na a kafafen yaɗa labarai ga duk mutumin da yake bi yana bibiya kafafen yaɗa labaran nan ko Facebook ko sauran abubuwa zaka je da mutane za ka suna ta fadar maganganu maganganu akan sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare ka sun ma cewa su kuma wai wa'azi suke yi kuma su musulmi ne kuma suke neman tsira suke neman mahassi cewa wanda ya bi su ko ya bi wannan hanya ta su shi ne zai shiga aljanna Allah ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kare mu daga salewar kafa da shiga irin wannan kungiyoyi masu zagin sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare ni
don kuwa ya zo a cikin abin ko a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda hadisi sahih ya fitar da shi a cikin wannan hadisi din da yake cewa wato musaddad shine ya fara ya karbo hadisin wanda ya karbo daga Abu Muawiya daga Ahmad daga Salih yake cewa Abi Sa'id ya ba mu labari yake cewa manzo ya da amince Allah ta bata a gare ni yana mana cewa yana mana kahedi cewa lallai a hirdinku da zagin sahabbai da a hirdinku da fadar magana ko sakin baki akan abin da ya shafi sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi na rantsa da Allah na rantsa da wanda ya aiko ni da gaskiya wanda rayuwa ta cikin hannunsa idan a ce dayanku wanda ba sahabi ba wanda ba sahabi ba zai samu kaman misalin dutsen Uhud kowa idan wanda ya sai maka ya san dutsen Uhud koda baka sani ba ka san kana cikin tarihin sa da irin girman sa koda dutsen nan da muke kalla yanzu anan a galamawa muke kallon sa gaba da mu koye koda yashi aka ba aka buga misali ka san ba garman dutse bane ballanta na dutsen Uhud ana ganin cewa abin da ke kasawa yafi abin da ke sama girma manzo Allah yake cewa inda ɗayan zai ciyar da wani kwatan kusurin wannan amma gold dinare duba darajar dinare yanzu dinare guda daya ya kai kimar sa ta kai naira miliyan guda a yanzu domin rubun dinare yanzu shine 25,000 kaga guda daya yana kan 100,000 yace to da za a samu ya ziyar yayi sadaka da kwatan kusurin dutsen Uhud amma duk dinare ne yace wallahi wi kimarta da darajar ta gurin Allah bata kai sadakar da sahabi na zai ta mudu ɗaya ba mudu ɗaya ba kwano ɗaya ba dan uwa mudu ɗaya ba kwano ɗaya ba kwano ɗaya shine yake daukar mudu huɗu shi kuma koda alkama ya ciyar ya dauki dabino mudu ɗaya sadakar ya dauki alkama mudu ɗaya sadakar ko sha'ir da duk abin da ya samu a daidai wannan lokacin sahabi ya sadaka da shi wallahi a yanzu in za ka ciyar da dutsen Uhud dinare kul wata idan a ce yau kana da dinare girman yan wayan nan tawa wallahi ka kudi ci amma manzo Allah ya ce wallahi bai kai kwatan kwacin abinda mudin da sahabi zai sadaka ba yace wala nasiba kai ko rabi ma bai kai ba ko rabi to wanda yake da wancan daraja wanda yake da wancan kima yaya za a yi aro a ce kuma a yanzu shi za a riga sakin baki ana zaginsa da zumma kuma idan an mutu za a dafa mashi aljanna sai dai wata aljanna wacce manzon Allah ba shi yake jagorancin ta ba amma in dai wata aljanna da manzon Allah yake jagora shi dai zai yi sharceto shi zai bude shi za a danka mu kullum aljanna ya bude to wanda ya mutu da wannan aqidar to kai dai ne mota aljannan da wata a ga al'adu a lahira dai mun san gida guda biyu ko dai aljanna ko wuta duk wanda ka gani a aljanna to manzo Allah ne ya jagoran sa shi ya bude masa shi ya cece shi ya shiga wancan fa da ya mutu akan wannan aqida wallahi wallahi ba dai manzo Allah ne zai cece shi ba sai dai in ya tuba ya dena wata rana akwai wani sahabi Husayfa yazo yake ba da labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a daidai wannan lokacin ba shi Husayfa sahabi ne sai yake faɗin din labarin wayansu sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maganganu akan su baƙaƙen maganganu akan su a daidai wannan lokacin manzon Allah wani lokacin in ransa ya baci yana faɗa maganganu akan sahabi ko kuma ya faɗi magana akan sahabi cikin lokacin da ba cikin wato mara bacin rai ba sai shi wannan Husayfa yake ba da labari sai almajiran wato wani wada ba ko Salman sai suka ji yana faɗar maganganu irin wayannan sai suka ji sun dauka cewa sukan sahabban yake yi shi ma sahabi ne suka ji suka ce Salman mun ji Husayfa yana faɗar maganganu kaza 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 eh suka ce a a Salman da yake ya san menene matsayin sahabi sai ya ce a a ni babu ruwa na wannan magana ta fi karfi na domin shi ya fi risalan sa abin da ke bakarin sa domin shi sahabi ne kuma tabi'i da haka Salman bai yarda ya buɗe baki ya magana ko ya soke Husayfa ba sai suka koma suka yi ce masa Salman Husayfa mun je mu samu malam mun ce masa kaza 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 sai ya ce eh shi kuma ya ce to don mahaddin me yasa bai faɗi wata magana a kaina ba sai ya ce a a ga shi bane ko magana a kanka ba sai ya ce to dalilin da yasa nake faɗa muku ba suka bane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kebanta idan ransa ya baci
yana fadar bakar magana akan sahabi ko kuma da lokacin da yake ambaci sahabi da kyakkyawar kalma a lokacin da bayan Allah yace amma daga ƙarshe manzon Allah yi da kansa yake cewa ya Allah duk mutumin da na ambace shi na fadar bakar magana akan sa lokacin da nake cikin bacin rai nake cikin fushi Allah ka sa wannan bakar da na fada ta bacin rai na fada ta ciki dan ta fushi Allah ka sa ta zame masa daraja da daukaka a lahira. Allahu akbar. Manzon Allah saboda ya san matsayin sa yace duk mutumin da nake bance ni na fada bakar magana akan sa a cikin sahabbai na to Allah ya sa wannan bakar magana da na fada ta zame masa daukaka da kuma daraja a lahira. Kaga ashe kenan in manzon Allah ina aka samu zaka ji wani suna magana cewa ayi manzon Allah ya faɗa bakar magana akan Muawiya da zaka ga dan haka ba mutumin kirki bane wannan kariya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gurin Muawiya ya san shi ko Muawiya Allah ya sa mutum ne bai girmanci in yana cin abinci zai dade yana bai yana cin bai dena ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika masa yana kuma sa aka jima bai fito ba ya sake aika wa bai fito ba har sau. Manzon Allah ran sa ya baci sai ce Allah kada ka kusa da Muawiya. Kaga faɗa magana ya faɗa masa bakar magana to wannan maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa daukakar daraja ce a gurin sa alƙawari ya hawa saboda ya faɗa ce duk mutum da ya bakar magana a kansa annabi sahabi na ne Allah sa ta zame masa daukakar daraja a lahira. Wannan ta sa Muawiya har kirbar ya bar duniya ta kawo wani abu abinci in yana ci sai dai ya haura amma ya kushe. Akwai wasu sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbi wani guri yace idan an je wancan za a ga wani rafi amma kar kowa ya sha wannan ruwa. To su kuma suna da irin wannan ilimin cewa manzon Allah ba in ka bata masa rai in ya faɗa bakar magana a kanka a irin wannan to kuma daukakan daraja ne yace kar wanda ya sha. Sai aka samu wani sanar adarobi dindindin suka yi gaba suka zo suka samu wannan ruwa suka sha. Manzon Allah ya musu addu'a saboda ransa ya baci ya zama da cewa su ma akan abin da ya shafi ruwa ne ba samu. Amma me yake faruwa daga ƙarshe aka ce wannan addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu sai ta zame masa daukakar daraja da kima a cikin lahira da dunan dunar lahira. Saboda haka ya uwa musulmi zaman ka lafiya duk abin da zaka ambata akan sahabi ka faɗe shi mai kyau kar ka ambace shi da mummunan kalma musamman lamba daya Abubakar zaki yana ta fara da Aisha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka dace shi duk duniya amma ta wata so ya ce Aisha amma za ka yi shi babanta. To a yau akwai mutanen da duk duniya babu mutumin da yake ba suka fi ki suka ko lakantawa irin matsayin Abubakar. Kuma manzo Allah ya tabbatar da cewa shi manzo Ali Abubakar shine shugaban gari in ba annabi bane kai a duniya wallahi in dai kai ba annabi bane a wuka yana gaba da ba mai daraja Allah in dai ba annabi bane annabi ne kawai mai martabar annabta to shine ya Abu Bakar amma in dai kai ba annabi ne duk duniya ba Allah bai halarci mai daraja Abu Bakar ba saboda me sanu Allah ya fi gidani zama wasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake da martaba da idan kuka yi sabani da shi ka bata maka rai ya bata maka rai ko shi ya bata maka rai idan ya baka hakuri ba ka hakura ba Allah ya fi masa ko ka hakura ko ka hakura in dai ya baka hakuri kake abin Allah ya yi kuma ka hada su da Umar ya zo ya bashi hakuri yake hakura saboda Allah ya halarci Umar yana da zafin rai shi kuma Abu Bakar yana da sauki da ba yake cewa manzon Allah na yi nisa sabani da Abu Bakar amma a da Umar na bashi hakuri yaki yace yaki yace yace to kada Allah ya taimaka. Mutumin da yake da wannan martaba yake da wannan kima ya zama da kuma shi za a riga buɗe baki ana faɗan maganganun kadan makabaran sa to ba in shi ba ma duk ma sahabbai in an ce sahabi shine duk wanda yake musulmi ne ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karbi imani a lokacin sa ya zo ya sanna da manzon Allah ya gan shi ya komai ya sanna da shi ko da zaman isa bai dauki bai nisa ba ko zaman sati yayi da manzon Allah ya zama a matsayin sa na musulmi sahabi na gurbin Allah sallallahu alaihi wasallam ballan tara wanda yake dare da rana ko da yake suna tare saboda haka ahir manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ahir din
da zagin sahabbai wannan shine abin da kullum take kira saboda irin wannan abubuwa din suna nan suna ta yaduwa kuma mutane ana kwasar matasa ku sani cewa wallahi duk mutumin da zai maka wa'azi zai maka nasiha ko kuma zai kira ka amma kaji san daya ya ambaci wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah yana kawo dogalansa wallahi kai masa gudun shekara mai gudun shekara ma'ana kai da shi ba kokko wallahi zai dora ka akan gadar sare ba dai kai ka tudu tsira domin zai kauce maka da imaninka a fakaice saboda ba ya kwan su ne muna fatan wani tabaraka ta'ala ya tabbatar da diga rigima kan hanya kwarai Allah ubangi ya shirye su muna ta samu da samarin mu da yaran mu kanana Allah ya shirye su mana sa lafiyar mu gida da asibi Allah ka basu lafiya wanda suke da lafiya Allah ya kara musu ya Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zama lafiya a cikin ta kuma halin da ake ciki na mazaje da sauransu Allah muna roƙonka Allah ka ba mu dauki Allah ubangi ya ka mu dauki ka yalwata mu sauran abin da ya rage mana a wannan damuna ta mu muna roƙonka ya Allah Allah ka sa ka sanya albarka a cikin sa Allah muna roƙonka duk masu taimaka wa addini musulunci a wannan masallaci da duk akoma ba anan ba a duk inda suke Allah muna roƙonka Allah ka karɓi duniyar su ka kara musu karfin gwiwa ka albarkace su ka kare dukiyar su ka kuma kara haɓaka dukiyar su Allah muna roƙonka ka ba mu zama lafiya ka kama hannayen mu abin da yake shine daidai daga ƙarshe ana ce mana akwai rasuwa da aka yi a Ije gidan su Alhaji Yusuf wato Haruna ɗan ganda ba ku sani da sunan Haruna ganda to amma an ce kun bayan Haruna ba ya zama aida da ta fata Allah Ubangiji ta wata kwata Allah ya gafarta masa Allah ya gafarta masa Allah Ubangiji ya gafarta masa da duk masu yi roƙon addu'o'i da suke so a yi masa addu'o'i da masu jarrabawa da waɗansu da suke rashin lafiya duk ɗaya ne wanda suke buƙatar a taɓa roƙa masa Allah a yi masa addu'a Allah muna roƙonka Allah ka biya musu buƙatunsu wanda suke da rashin niyya kuma Allah ka yaye musu Allah muna roƙonka ka ƙara yalwar arziki a wannan jihar tamu da kuma gwamnati da gwamnati da kuma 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 gwamnati da ku